mala'iku suna muhawara akan abin da ke ɗaukaka darajar mutum a cikin aljanna bai ma roƙi Allah ba. Baka roƙi Allah ba, amma saboda kana wasu abubuwa sai Allah ya ce ku cire shi daga aljanna ta 3 zuwa 4. Idan ya sa ku cire 4 sai ta 10. Ana kai baka nemi Allah ba, amma baka nemi Allah ya daga darajar ka ba, amma Allah yana ta daga darajar ka a gidan aljanna saboda wasu ayyuka da kake baka ma sani ba. Wato waɗannan abubuwa mala'iku suna ganin ba ƙaramar karama ce ga al'ummar manzon Allah ba ƙaramin daraja ba ne musulmai suka samu wajen Allah. Ka aikata wani abu a dalilinsa Allah ya gafarta maka, ka aikata wani abu a dalilinsa Allah ya ɗaga darajarka. Sai Allah maɗaukaki ce ga yaminsu menene mutum zai aikata inda yana cikin mabiyanka, idan ya aikata wannan abin za a ɗaga darajarsa bai ma sani ba. Sai manzon Allah ya ce na farkon su shine it'amu ta'a